Yawwa wannan shine bikin da yar uwa take so ta aurar da yarta. Shine biki na farko za ta aurar da yarta wadda take ji da ita. To Allah ba su zaman lafiya, Allah sa a ce an yi da sa'a, Allah ba su ramo nagari. Wallahi shine suke ta cashewa, suke ta jin daɗi, suna ta murna.